Nawa kayan gaba ɗaya na kwando? Gaba ɗaya? Eh. A wani 2,500. To baba yanzu za a baka jari kamar jarin nawa kake nema? A ran ke daɗe. Yo baba. Ina yanke ran ke daɗe. Ina yanke ran ke daɗe. Me zai hana? A'a ina. Ba na yanke. Yanzu me Allah ya nufa da kai yau? To Allah ya taimaka. Tun yaushe ka fito? Wallahi tun safe na fito nake wannan yawon. Allah sarki baba. Wallahi tun safe. Sani. Wallahi. Allah ƙara rufa asiri. Allah rufa asiri. Ina sa ka Allah kirga ji kan kuɗin mahaifa. nan. Kirga su. Kirga ka gaya min nawa ka gani. 2, 3, 4. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baba 20,000 ko? 20,000. To baba wata baiwa Allah ce. Ta ce a taimaka wanda ba su da ƙarfi. Allah duka Kuma masu nema. Allah ya saka Tunda da ka alheri. fito tun safe kana nema. To baba. Amin. Amin ya Allah baba. Amin. Amin. Allah ya taimaka. Allah kiyaye. Amin ya Allah. Allah duka mahaifa. Amin. Allah ya saka da alheri. Amin baba.